subhanallahi la fami America user cikin New York an kai girgizar ƙasa jiya ta minti guda subhanallahi kuna ganin image ko la haula wala quwwata illa billah. Allah ya koro muku sauki, Allah ya ƙara kiyaye ku to. Is American is Monday is Monday moi wata Ramadan no Allah is Allah dua Ramadan no life is moi Ramadan is Allah yana wushi azaba no easy life in the Muar Ramadan, in the Shahr Ramadan lazi no aine wallahi bi no ite ise in labo zingan ni sai irkoi wallahi bi ateminti folon ite sayinu yalla an yi sa'a na akwai sauran musulmai da sun kai ta du'a'u in ba haka nan da ta rushe. La haula wala kubar cuta kuma America no cuta wallahi kutuba zuwa Allah insha Allah ya ƙara kare ku. Mu dai ma ba mu roƙo muku abin da zai runguza ku, a'a mu ci gaba mu duka tare, amma kuma ku bar swatan Niger ku bar swatan Niger no swatan Niger no waran mu zai Niger koi ne iz Allah wushi iz bayan shi Niger sun yi kuka yana iya taba ku kuma matsalar ku cikin sharo Ramadanul ladhi mana kuna iskanci c'est pas bon, kuna concert kuna ragaita. No, life is stopping. Use entire Ramadan is continuous. Yes, shukran, merci, nagode. Alors nous prions mu tayi mu sallah la famille ou kenan mu ko jingar na mance mana je vous tam je vous la famille mu pichi.